Malam. Tafiya ne? A haba ta ne mana ya. A inda akwai matsala ta gaba da Allah. Haba da Allah bari tsare da Allah. Shigo mu zan ci. Shigo mu shaf. Mai gida na zuwa ne? Na round din jare. Okay, round din jare. Mai gida na za ka je kai? Wallahi za mu je na round din jare. A to shigo lafiya lau. Shigo. Na zuwa ne? Ya wallahi cikin jihar irin shiga. A to lafiya lau shigo. Ina za ka sa shi wannan din? A na ciki. Yo kai a ce ba space ba kenan. Ya za gurgura ta cikin dauke mu cikin gurgura ce ina za ka hauna ina ka ga shi. Kayan kwali ne aka dauko kayan kwali ne. Tsakanin da Allah wai ku zo mu ita kan. Wai mu ita sai da mutum. Wai hakuri. Kun gane? Ka iya rafe. Wai in ya iya rafe bi za ka yi. Ja ni bari ya ba. Lafiya. Ina ruwanka. Kai ba dauko ka ake ba. A'a shine. Wai shine wa? Shike kokorai. Ba ni bane ba. Kuma na gaci ba? A'a, fasinja ne ni fa. Kawai. To kai. To kai ma ka jira su. Ka jira shi. haka nan. Ku dala. Kawai sai inda za. Kai kuma kuɗi na. Kai ina kai kuma tara ce miliyan 2. Al'adar doka ta constitution ƙasa na takaice ma kwa tare miliyan 2. Ba sauki miliyan 2. Ka ba